Let me first of all express my sincere appreciation to Allah subhanahu wa ta'ala who made it possible for me to be the Honorable Commissioner of Youth and Sport Development in Sokoto. Without God, without His help, nothing is going to happen. Gare ku matasa, abinda muke so matasa don Allah a samu haɗin kai a goyi bayan wannan gwamnati. Wannan gwamnati tana da manufa gare ku, wannan gwamnati tana da fata alheri gare ku. His Excellency Dr. Ahmed Aliyu bi iznillahi ta'ala zai kama muku domin ci gaba, saboda haka goyon bayan ku muke bukata. Kwamishina injiniya Mustapha kofar marke za mu yi mataki mu je ba wani sirke injiniya ka cika. I sincerely appreciate Senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamoko, who is our leader, who is the leader of the entire APC in the Northwest. I would like to show my appreciation as well to His Excellency Dr. Ahmed Aliyu for finding me worthy and competent to work with among thousands of Sokoto State indigents who are capable. I promise His Excellency Dr. Ahmed Aliyu that I'm going to do my best to ensure youth and sport development has been moved to the next stage. With your support, the directors of these ministries, the staff of this ministry who are full of experience, who are full of dedication, who have been working for many years here. With your support, I'm here to seek your contribution so that together we'll move the youth and sport development forward. For you, the youth, I wish you cooperate. You support His Excellency Dr. Ahmed Aliyu agenda. With your support, inshallah, support development and the entire youth will have a beautiful progress, better than many other states in the state. Alhamdulillah. Mustapha mutum na wanda tun tashi ne shina son harka ta matasa da Allah kuna jin labari ne kuma yanzu za ku gani insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba Mustapha wayan doka da kuma sauran kwamishinan da mai girma gwamnati ya rantsa suwa. Allah shi ba su ikon yin aukon gana su so da kafa don mai girma gwamnati ya samu cika alƙawuran da ya dokan al'umma jihar Sokoto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shine zai girba. Ku duba yanzu gashi dai kofar marke. Injiniya Mustapha aka wata ke shine rabbana ya